Rahama Sadau yanzu ita ma fa Rahama Sadau ta kasance abin kwatance a nan masana'antar Kannywood. Duba da ganin cewa yanzu a matan da suke masana'antar Kannywood ba na tunanin akwai wata jaruma wato wadda ta kai Rahama Sadau ɗaukaka da kuma farin jini a idon mutane. Duba da ganin cewa Rahama Sadau ta fito a fina-finai daban-daban ko kuma ma na ce tana fitowa a fina-finai kala daban-daban wanda idan kuka duba yanzu haka tana fitowa a fina-finai irin na nan wato namu na Hausa a masana'antar Kannywood. Haka zalika tana fitowa a fina-finai wato irin na kudu wanda shi ake wa kirari da Nigeria Film wato masana'antar Nollywood. Haka zalika kuma tana fitowa a fina-finan India wanda shi aka fi sani da suna Bollywood. Wannan shi ne yake nuni da cewa Rahama Sadau yanzu haka a matan masana'antar Kannywood ba kowa ba ce wato ta kai ta, kuma ba kowa ba ce za ta gaya mata wayewa da kuma sanin harkar fina-finai. Domin duk yadda ka ga mutum ya je wato India ya shiga harkar fim, kai ka san cewa lalle ya kai ne kuma babban gwaska ne, musamman ma wato a matsayinta na mace. Wannan shi ne zai tabbatar muku da cewa Rahama Sadau babbar jaruma ce.